أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، بايام إسد قوديا زوا قومنجين Allah subhanahu wa ta'ala, ubangirin talikai, ubangiri mai kowa mai komai, ubangiri wanda ya cancanta da jinjina da yabo da bauta, ubangiri wanda muke neman tsira a gunsa, lalle mun tabbatar shine abin bautatawa da gaske. Tsira da aminci su tabbata ga ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabansa da dukkan waɗanda suke kan tafalkin sa har zuwa garan tashin kiyama. Allah bada katari, Allah sa mu dace, Allah biya mana bukatun mu. Muna kara yi ma Allah godiya da zagayowar shekara da cika muku ni'ima da Allah subhanahu wataala yayi mana. Domin wanda Allah ya nufe sa da cika muku ni'ima shine ake azumi da shi. Da dama sun kaunaci su ga watan Ramadan, amma yau suna cikin kaburbura, Allah bai kaddara musu wannan ba. Ta haka mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana kamata mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Bayan Allah ga mu nan dai cikin tafsirin littafin Allah mai girma, wancan shekara mun yi karatu har muka tsaya a cikin suratu Yunus. Sura da muka tsaya ciki shine suratu Yunus. Suratu Yunus, Yunus ɗaya ne daga cikin annabawan Allah. Ina kyautata zato mutane da dama sun san ko ba san sunan Yunus ba, cikin annabawan Allah sun san akwai ba annabin da aka ce kifi ta hadiye shi. To shi ne wannan nabiyin Allah da ake kiransa Yunus alaihi salam. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya muna batun Yunus a cikin ayoyi da dama da wasu surorin Alkur'ani. Idan muka waya cikin suratu As-Saffat, Allah ya ambaci kissosin wasu annabawa, na daga ciki Nabiyullahi Yunus, wanda yau muke cikin suran da aka mata suna da sunan wannan ba annabi. Allah na cewa wa inna Yunus la minal mursalin, lalle Yunus yana cikin manzannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ya aika su zuwa ga wasu mutane, ko ko ya aika shi zuwa ga wasu mutane domin ya kai sakon Allah. Ya sa Allah don kansa ya muna bayani cikin littafinsa mai girma, ya nuna mana manzancin Nabiyullahi Yunus. To suran da aka kebanta da sunan wannan bawan Allah Yunus alaihi salam, cikin wannan sura muka kwana ga karatu waccan shekara, ga aya 44 inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Ina ganin muka tsaya da karatu wancan shekara, in Allah ya so ya yi da nan zamu tashi. Alherin da ke cikin wanga wata Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu wannan alherai. Allah ka sa muna cikin wanda ka yafe musu. Allah ka sa mu dace da darajojin wanga wata bi daraja. Allah sa mu dace. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم،
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. حسب. نعم. قال تعالى الله يجي إن الله لا يظلم الناس شيئا. إن الله للي وَأَلَّا أبنجدي تعالى لا يظلم الناس شيئا. الله بزي ظالمشي متاني نتوي حق سدوان أبوبا. ولكن الناس أنفسهم يظلمون. أما كنغا سو متاني أنفسهم سو كاران كان سو نسو كيتو نيان كاونا سو. ما نم مغانا شيني